yau ma da ku ji mu a shirin nan mai suna Hausa ba dabo ba, amma wannan karon da mu yi shiri ne game da gagara gwari. Da mu faɗa salon magana ne sai a dinga maimaitawa saboda gare mu. Assalamu alaikum abokina, da Allah da mu maka wani gagara gwari in za ka maimaita, ka shirya? Jaba da gada kasar gadar jaba da gada kasar gadar gadar jaba da bado. Jaba da gada horo jaba da kibaro. Jaba da gada kasar gadar jaba da gada kasar gadar gadar jaba da bado. Jaba da gada karar jaba da bada tukul jaba. Ka ji da kyau, jaba da gada kasar jaba da gada da kada kasar gadar gadar jaba da bado. Kada da bada kasar jaba da bado. Assalamu alaikum abokina, dan maka wani gagara gwari za ka maimaita, ka shirya? Jaba da gada kasar gadar jaba da kada kasar gadar gadar jaba da bado. Jaba da gada jaba da bado. Ka ji ne da kyau, jaba da gada kasar